Wannan shirin da za ku kalla kamfanin Rufai da Yagot ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Raja'atal yawm. To me kake nufi da wannan? Ka ji tsiyar ba kai zama Saudiya ba. Haka. Ciya ne na sake dawowa. To marhabun lale me zan baka? Rufai da Yagot vanilla. Gashi. Ba ni Rufai da Yagot strawberry. Ba ni Rufai da Yagot banana. Ba ni Rufai da Yagot coconut. Shi ma gashi an samu. Rufai da Yagot normal. Ba ni Rufai da Yagot na yara. Shi ma an samu. Ba ni Rufai da Yagot mara sukari. Shi ma gashi. Ba ni Rufai da bread. An samu. Ba ni Rufai da pizza da ice cream da shawarma. An gama shi ma gashi an samu. An samu? To baki yal'ana. To ba mu da wannan. Cewa dai sai abin da ya kawo ni. Au, duk anan ba abin da ya kawo ka akwai na musamman. Rufai da fruit pieces da Rufai da thick and creamy. Shi ma akwai shi. Shi ma wannan gashi. Kuma dukkaninsu ana sabunsa a kowane shago na Rufaida a faɗin ƙasar nan. Muna da rassan kantunan mu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida. Kina matuƙar ƙoƙari a duk aikin gidan nan. Ko so nake da dinga ɗan taimaka miki. Haƙƙin duk wata ƴa mace ne ta kula da tsaftan gidanta. Sannan kuma haƙƙinta ne ta dafa abinci in har tana buƙatar aljannanta. Wannan kyawun halayen naki yana sa na ƙara ƙaunar ki every day. Daga yau ka ƙara fita ofis ba tare da kayi breakfast ba sai na rubuta maka takardar sammaci na kai kamfanin. Kin san gogo? Da kin ƙara ɗaga min martaba ta wajen aiki. Sun zama mutum da farko da matarsa ta taɓa shiga da ƙaran wai baya cin abinci. Kina nufin ki ce min ba a yi abinci a gidan ba? To yaran me suka cike ni? Ni fa gaskiya Alhaji na fa gaji da irin wannan abu. Duk macen da ba ta kishin mijinta ta rako mata duniya banza ce. Banda ni a cikin rashin hankalinki. Broda na in ya samu matsala ta shiga uku. Wato Nura ya samu shanyewar jiki daga ƙugunsa zuwa gabansa. Ba lalle ne ƙara. Banda abin ka Jabir, ai ciwon ba kwakwalwa ta yake ba. Wannan aure da ko shekara ba a yi ba? A ce ya haɗu da wannan ibtila'i sai ka ce amarya mai fara kafa? Bana jin komai daga ƙuguna zuwa ƙafafuwa na. Ci nake kaman ba ciki na. My brother, ka yi haƙuri. Dukkan mai rai baya wuce ƙaddararsa. Yanzu ko ba za ku tausaya wa halin da nake ciki ba? Insha Allah babu wanda zai bari kai kukan damuwa. Sabon shirin Aisha Humaira ya haɗu, ya fashanta, ya ƙunshi labari mai tada hankali da takaici. Kana tunanin zan taɓa gajiya da maka hidima ne ko? Har abada na san ba za ki taɓa gajiya da ni. Sai mu roki Allah ya bamu ikon cin wannan jarabawar kuma ya bamu sauƙin rayuwa. To yanzu ta ya za a yi ni in kasance cikin farin ciki in ke kina cikin damu? Ba komai kawai ina ɗan lissafi. Alhaji da Allah ka taimake ni. Alhaji. Na cusa kiyayya a zukatan mutane akan ki. Allahu Akbar. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Aisha. Na? Buri na na neman rushe. Me yasa Aisha? Me yasa kika zabi ki lalata zaman aure? Ki fita ki bani waje wani fitan ba miki dake. Ba na son ganin ki. Ƙaryaciya kawai. Bana bukatan ki anan dole ne wai? Ba dole bane. Idan na sake dawowa na ce ba suna na Aisha ba. To kake dawo din. Hotel. Me kake hotel? Na roƙe ki Aisha. Na roƙe ki na ce miki ki aje aikin nan. Amma kika yi banza da ni.
saboda kin san haramcin da ke amfana da shi a wajen aikin ya fi ni kima da daraja so 1000. Shi yasa ba za ki taɓa iya aji aikin ba. Na yadda ina ce da kai da haram kuma ba zan iji aiki na ba. Idan har ka ji a cikin ranka ina cin amanar ka sai ka ɗauki duk matakin da kaga za ka ɗauka. Me yasa ma nake tunawa da ita? Na tsane ki Aisha. Zan iya jurewa ki ciyar da ni da kuɗin da za ki je ki aiki a biya ki. Amma ba zan taɓa iya jurewa ki ciyar da ni kuɗin haram ba. Kuma ita ce ma take siyo maka magani. Ku maida mata da tsiyarta. Ba na son da sake cutuwa da kayan haram. Ko aiki ko aurenta. Yo sai me dan Aisha ta rabu da Nura. Macuci Allah ya isa tsakanina da ke. Ba zan taɓa yafe miki ba. Ta ki kuskar ki zo kusa da ni. Macijiya mai mugun dabi. Na sake ki. Aisha Humaira zai fara zuwa muku daga ranar Alhamis 16 ga watan Oktoba da karfe 8 na dare a YouTube channel ta Abnur Entertainment, sannan da karfe 9 na daren na Alhamis har ila daga Saira Movies TV. Buɗe taskar Kannywood da murmushi, masu kallo dama ce take kusa. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da sake shaduwa da kuma tsawowa a cikin wannan shiri na Taskar Kannywood. Sunana Aminu Sharif. Da farko ina yi mana marhabin lale bayan ɗumbin nasarori da muka samu a zangonmu na farko a cikin wannan shiri na Taskar Kannywood. Yanzu Allah ya sa hale mana mun dawo cikin zango na biyu a cikin wannan shiri. Kar ku manta, shirin Taskar Kannywood shiri ne wanda yake kawo muku ƙayatattun fina-finai domin ilmantarwa, faɗakarwa da nishaɗantarwa. Duka kuma yake zuwa da labaru masu sosa zuciya, masu ban tausayi, wasu kuma masu ban takaici. Haka zalika kuma shirin yana ba ku dama wajen ku shigo a tafi da ku domin ganin yadda ake tattaunawa, amsa muku tambayoyi da kuma wasu sharhi da kuke abubuwan da duk ma suka shige muku duhu a fina-finan da muke gabatarwa. Kuma abin albishir na biyu, mun samu sahalewa sannan kuma da tagomashi don mun samu ƙarin kamfani gawurtacce waɗanda suke gabatar da madara da yago da sauran nau'in kayayyaki na ƙwalan da makulashe wanda suke ɗauki nauyin sahalewar kawo muku wannan shiri kacokan a akwatunan talabijin ɗinku da kuma yanar gizo kai tsaye domin duka da nishaɗin tofu. Wannan kamfani ba wani bane illa Rufaida. Muna marhabin lale da kuma sauran kamfanoni ma waɗanda suke nuna sha'awar shigowa cikin wannan tsari. A wannan zango na farko insha Allah za mu tafi gurin yar uwa abokiyar aiki Amina Aminu domin mu ji wanne ne shiri na farko a wannan kashi na farko da za a nuna a wannan mako. Sunana Aminu Sharif, mu tafi gurin yar uwa abokiyar aiki Amina Aminu. Taska ta shirya shiri kwarai ta ba ku dama a ɗaukar mako idan dare ku kalli sabon fim movie suke kadai. Jama'a assalamu alaikum. Ni ce dai takun Amina Aminu wanda aka fi sani da Mina Salem. Ina ce wani bayani ne na karya muku dan kwali. Ni ce zan gabatar da wannan dandali na Taskar Kannywood. Za mu rinka gabatar muku da fina-finanmu daga rumbunmu na Abnur Entertainment, wanda daga bisani kuma za mu bibi ra'ayoyinku da tambayoyinku a shafukanmu na sada zumunta a kowane mako. Jama'an Allah jama'an kwarai, a yanzu za mu kalli fim mai suna Bayan Rai, wanda wannan director mai ji da kansa wanda kuma ake kira General BNB aka Atada Dons ya bada umarni. Haka zalika baban Abnur wato Nura Sharu ya shirya. Bismillah. Sati mai zuwa kuma za su kawo sabo ba irin shi ba. Buɗe taskar Kannywood da murmushi, masu kallo dama ce take. Bayan rai ba wani abin da ke da faruwa. Bayan rai anan wani tilas ya shige ɗemuwa. Bayan rai wani ko za ya koka a rayuwa. Bayan rai
wani nan zai ji daɗi a duniya. Bayan rai, bayan rai. Wasu taimako na siya zama alkhairi. Bayan wasu taimako na su shi ya zamo kanshin. Bayan wasu taimako na siya zama lalura. Bayan rai tun ina nan duniya ka taimake na a duniya. Komai in ka taimake ni zai mana rana. Bayan rai. Ban gama abinci ba. Na kusan gama abba sura. Ka je ka kwanta kusa da umar. Ina gama zan tashe ku kaji? Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Malam Musa. Dan mazo gaba. Barka dai. Na gaja. Yawwa. Ya. Alhamdulillah. Yadda dai aka saba kuma ko da yaushe. Sai maka dan ba da wani. So, gaskiya Malam Musa ka yi haƙuri. Dan ina mai tabbatar maka jiya da ƙyar na samu mahaifiyata ta bani aron kuɗi na je na siyo kaya. To kaga kuwa idan har muka ce za mu ci gaba da bada bashi, lalle wata rana shagon nan karewa zai. To, wannan ma gaskiya ne. Amma taimakon da za ka yi mu, ‘ya'yana sun kwana sun yi ba abin da suka ci. Ko da fulawa ne gwangwani ɗaya da ɗan mai a ɗan bani. Malam Musa, ana ga gabas kana ga yamma. Dawowa ta nan daga kasuwa ko lissafi ban gama yi ba. Idan muka ci za mu ci gaba da bada bashi, wata rana shagon nan karewa sai ku zo ku same shi a rufe ba kowa. Amma dan Allah kai hakuri. Ba da mu. Ka iya dubawa wani wuri ko Allah zai sa a dace. Ba ku. Ba ku. Nagode. Shi kenan kawai mutane da ƙarfinka da lafiyarka. Bisa bilillahi zo da Allah ka je wurin Malam Mamuda
ka je ka ce kuɗin nan ma da nake bin sai ya bani ya ma tuna min da wani abu. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Sannu da zuwa. Yawwa sannu. Bacci sun yi bacci kenan. Sun yi bacci. Yau ma dai kaman kullum kenan baka samu abin yi ba kenan. Yanzu duk gidan nan ba wata 'yar dabara da kika saba. Wallahi baba abu ba wata dabara. Kaga yaran nan ma ba sun fara galabaita. To amma wannan girkin da kika dora. Kawai ruwan zafi ne na dora kai yake tafasa saboda dan janye hankalinsu. Ha Allah ya dawo da kai magani to sai kuma naga ka da hannu bibbiyu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu haka daga shagon su nake. Kar ki so ki ji irin cin mutuncin da yamma. Tun faran safe da na anso musu a makota shine a cikin su. Gashi yanzu karfe 2 ma yana neman ya wuce. Baccin wahala ma fa suka yi. Kaɗan yi haƙuri, kaɗan ƙara fita ko Allah zai sa a dace. Saboda in mun jure yunwa yaran nan ba za su iya jure yunwa ba. To, ɗan ba ni ruwan ɗan jika makoshi na sai in fitan ƙara duba in gani me sai Allah zai yi. Allah ya sa a dace. Assalamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Ma Musa. Barka da zuwa. Ya kasuwan? Alhamdulillah. Me za a auna ma? Daman na zo ne in baka hakuri a game da bashin da kake ba a biya ba. Kuma yanzu wallahi gidan kwana 3 ba a ɗora komai ba. Shine nake so ka taimaka ka ɗan auna mana wani abu. Sai a haɗa duk a kawo. Subhanallah. Har tsawon kwana 3. Malam Musa a yi haƙuri, bashin nan ba zai samu, saboda yanayin shagon idan ka kula ba irin da ba ne, komai yara ne, don haka da Allah a yi haƙuri. A'a, ma Musa ya haka ne? Ina dan nazari. Ta rayuwa ce yanzu sai dai haƙuri, ma Musa. Ni kaina. In ba dan ya zama dole ba ko kuma idan na zauna tunani zai min yawa wallahi da na daina fitowa ne zama na a gida to na san idan na zauna akwai haɗari saboda in an fito ba abin da ake samu in banda na ce fa ne wani lokacin ma sai kayi ciko. Fasale da kaji ko ka rike a hankali yanzu abinci wahala. Gayo mutanen Allah. Allah. Musa yanzu akwai wani gayi da ya wuce ka? Allah ka yi magana gayin nan. Kana ganin sai hamma nake yi? Wallahi talla muka sare mu ka ji abin da ya kamu. Ai Musa wallahi yanzu kai ne gaye. Mun ga gayen da bai iya ci da kanshi ina wani gaye. Allah. To me ya faru haka? Mun buga mun yi gararan bar abin ya ci tara. To kuma ka san dai in abin ya ki kai gonka kawai muke zuwa a samu sauki. Shi yasa muka zo ko kaifi a rage mata. Kaga Musa, ni da ka gani nan ko? Kallon mu, dan na san ka fi jin daɗin wannan sunan. Tun safe ba abin da na ci ciki na banda kugi ba abin da yake yi. Yanzu fa ya fa zama dole. Abokaina sai mun taimaka juna. Musa da me za mu taimaka maka ba sai in muna da ɗan abin da za mu iya taimakon ka ba ne? Ya da me za ku taimake ni da aikin yi in dai kuna da aikin yi ni ma zan samu sauki.
in babu zan to gurin ku in zo in ce ku bani ga su jiya ma an ɗebi wasu masu gini kuma har sun gama ɗiba. A Musa harkar leburanci mu gaskiya ba nan mu. Musa? Leburori? Yanzu wannan ragon naka ne zai iya leburanci? Amma Musa da kuruciya ma ba mi ba. Ai yanzu in ka ce mi aikin leburanci to dai in kwaya za mu rika afa. Wallahi. To ai ba karfin su bane su ma. To ina na ci abinci zan iya leburanci me zan iya dauka nan gurin ne? To waye ya gaya maka su waɗanda suke din yanzu shaye-shaye suke? Ba abin da suke sha neman kawai hakkin halal suke da abinci. In dai da sarari dan Allah dan Annabi a bamu dan wannan abu mu je mu ci abinci. Tun da wannan mutumin har ya fara tunanin ko kayan wasu za mu taba. Mu je gurin iya inda muka saba cin abinci bari in same ku. Allah ya kara mu hajiya lafiya. Allah ya maka albarka. To amma da Allah ni ina da shawara da Allah ya haƙuri ni zan ƙara tuwon nan ya zama guda 5 don wallahi. A'a ni haba. Dan ni da kai duka ɗaya ne a nan gurin ruwanka. To amma an kace har na dare ke. Wani mai kyawun hali wani idan sa kuma ku dan ƙara haƙuri ba zan ta fito da abinci. A ai yau ba ma da damuwar abincin bace akwai dai magana ko? Shi ma abincin da kai Musa muna da bukata. Shi ba shi ne ce dan ɗauri ɗamarar niyya zai ɗan baggari zai ɗan yi bulaguro zai ɗan je ɗan neman arziki. Ni kaɗai ne zan yi balaguran banda kai? A'a dukanmu mun gaji mun ƙosa a ce kullum kamar mu zarata haka a ce sai an ba mu abin da za mu ci mu kai wanda za a bukata a gurinmu bukata ƙanƙanuwa ba mu iya kanmu wannan abin yana ci mana tuwa ƙwarya shi ka yanke shawarar cewa ya kamata a na aminin mu sanar da kai cewa ga abin da makudurta a cikin zuciyoyinmu za mu bar gari za mu ɗan yi tafiya neman arziki ko da ya sa dace a can ko? To ai wannan babu komai abu ne mai kyau ai shi ne ma yana da muhimmanci kuma ba za ka san inda arzikin kai yake ba ko ka kuna ku haɗa a hanya ko kuma kafin kana shiga inda za ka shiga ku haɗa. Ai ba ma nan gizo ke sakan ba Musa wato muna da ta faɗin za mu yi tafiyar to amma wani ban ga ranar tafiyar ba saboda to Allah dai ya mu da kai hawa ɓoye gaskiya ne billahi wa rasulihi magana uku ta kawo yanzu mun yi ɗaya yanzu zan yi ta biyu in yi so ta uku ta zo daga baya ko ba haka ba haka ne wannan ta biyun al-isnai ne in larabawa ta muke nufi Musa ba mu da guzuri dan abin da zamu dan bari a gida da wanda zamu rike a hannu mu har wannan mu sanar mutum nan a hangi bari waju a wannan kawai dai ba wani abu bane kuna ta nuku kawai ku ce babu kuɗin mota kai Musa lahi da fahimta kake to ba damuwa bari an kawo mana abinci nan mu ci dai shine da uku. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ina wato. Ya. Kuma zuwa. Yawwa sannan ka dai. Kun cinye min abinci ko? A zuba maka a nan. A'a, ba ni kaɗai ba ne. Ni da abokaina ne muka zo cin abincin nan. Su dai ƙarasa cin nasu abincin ku yi ciki su kuma su shigo mu ci abinci. Baba abincin nan fa ba yawa fa kaɗan ne ba. To ya za a yi duk ƙanƙantarsa haka za mu ci tare da su ko kuma so yake ce su koma. To baban abba ai yau dai da gobe kayan ubangiji ko kasuwancin nan naka yayi ƙasa. Ba ma faɗan abinci ma fa a gidan nan fa shikenan fa wannan abincin fa yanzu ka ɗauka ka fita da su kuma shikenan fa. Kawai yanzu abin da nake so da ke samu faranti ki zuba mana barin ce su shigo su kuma waɗannan ki kai su ciki su ci gaba. Wata rana kai ne wata ran ba kai ne ba wani mummuna. Ku gama mu shiga ciki. Na abinci babu yawa amma komai sai an ci sai sun ci. Ba a haƙuri ne. Kuma ku yi maza da Allah mu shiga. Musa har tausayi yake ba ni. Ma ba magana ta gaskiya. Sadiq, ni ba wannan zaman jiran tsammanin ya ishe. Ka daina cewa kai ka dinga haɗin mu biyu jumlatan ka dinga ba da mu a haɗi. To ai kai ne kake ta wani baya. Kuma yanzu mutumin nan ya ɗauki nauyi na tabbatar maka yadda ya ce za a samu kuɗin motar nan ba mu zai. Mutum Allah iman arzikin da in na zo umma Musa fata. Da Allah ka zage muka ji kawai dai ka daga murya ka faɗa da ƙarfi mutumin arziki ne amma ba ka baka ne ba kuma ka ce mutane mutunci mutumin kirki ne mutumin arziki ne. Assalamu alaikum. Na kallon mu. Bismillah.
Kalamun nan. Ku yi haƙuri abincin ne ba yawa. Da ni zan ma haƙura in ban muku. Ka ba ai gwamnati haka zan kai ɗaya ba tsinta. Ka sama jimga. A yanda kace. Za ta isa wannan. Jajin kai kuma. Ku ci to. Salamu alaikum. Abu ga ruwan cin Allah ya saka zo da madara. Madara kuma? Ko ba madara mu za mu sha shi. Ai ina ga da an sa madara zai dan fi dan rike ma ciki ne. Ai idan na siyo madarar zai taɓa mana kuɗin karin kumallo gobe. Shi yasa na ce maka mu ci abincin nan tare ka ce min a'a in ci ni. Kin ga kin fi ni buƙatar abinci. Ni biredin nan idan na ci shi na kora da ruwa sai in kwanta in bacci. Allah zai daɗa rufa mana asiri. Abubuwa sai ƙara baya suke yi. Haka kasuwa ta gada. Amma insha Allah komai zai dace. Ina kuɗin da na baki ajiya. Allah ya sa dai ba taɓa su za ka yi ba. In dai saboda mu dan abin da ma kake kawo mana wallahi ya ishe mu. Ka san dalilin da yasa ake ajiye kuɗin nan. Saboda za ka ɗan yi noma, za ka ansa hayan gona. To ni ba na son a taɓa kuɗin nan. In dai saboda mu ne ma abin da kake kawo alhamdulillah ya ishe mu haka. Kar ki damu. Ɗan kaɗan zan ɗiba. Mun yi da su Bashir da su tafiya. So zan ɗau ɗan kuɗin mota in ba su je su gwada abin da suke so su gwada. Baban Abba kai me yasa kake son kashe kanka ne ka raya wasu saboda su ji daɗi? Tunda ka ce neman kuɗi za su je, me zai sa su ba za su tara kuɗin motar da za su tafi neman kuɗin ba sai ka ba su? Abba Zainabu Abu mai tagwayen su. Kar ki manta fa tun da kika sanna tare kika sanna da waɗannan mutanen. Haka muka taso mu uku nan. Haka nake da mutanen nan. To me isa yanzu da suna neman taimako ina kuma da iko sai in juya musu baya. Kar ki manta duk wanda ya bayar Allah ba zai hana shi ba. Kuma duk wanda ka taimaka domin Allah kai ma wata rana za ka samu mai taimaka maka. Da gurin Allah kuma nake tunanin sakamako. Kyakkyawan sakamako kuwa. Yau, oke fa. Anya Musa zai ba mu kuɗin nan kuɗin ya. Ni wallahi ban cire lewa. Allah. Ai ka san Musa in dai alƙawari. To ban ga abin da zai hana shi cika abu sai dai kawai in babu ma to kai mai uzuri. Amma wallahi ni ina sa rai da zai zo. Wato wannan kaɗai nasara ce a rayuwar mutum. Rayuwar Musa tana burge ni 100%. Ka san Musa? Shi fa gaba ɗaya abin duniya bai dame shi ba. Ai samun mutum irin shi wallahi sai an tankaɗe an rere. Fata na duniya Allah kai min kuɗi. Wallahi Musa sai ya ji daɗi. Ni fa. Yi mana kuɗi ba faranta Musa. Kai ka ji matsala. Kai haka yi. Allah mutumi na. Allah wallahi tallahi. Salamu alaikum. Wa alaikumus salam wa rahmatullah. Sanda za. Kada huta. Ku yi haƙuri dan Allah. Na daɗe ko kuna ta jira na. Shi fa mai nema wallahi baya kosawa da jira. In kwana za mu yi a gurin nan ba za mu yi fushi ba kuma ba za mu nuna mun damu ba. Fatan mu dai ai nasara. Haka ne. Ga wannan ina ganin ba yawa. Insha Allah. Ko? Ba yawa dai. Wallahi. Musa? Musa maka albarka. Allah raba ka da yanka lafiya Musa. Musa, Allah ya taimake ka Musa. Allah inganta rayuwarka Musa. Allah ya sa wa'annan yara da kake tare. Allah sa su ninka ka. Musa ban san da irin kalmar da za mu maka godiya ba. Musa ba iya amini ba ne kai, ɗan uwa ne. Duk da muka zo da matsalar mu Musa ba ka taɓa ce mana ka gaza da mu ba. Amma ai ni abin da nake so da kai. Ni ban ba ku domin ku saka min ba ko kurama min. Na ba ku ne domin zumunci. Ku ba ku sanya kuke a gurina ba. Ina jin ku a raina ƴan uwana ne ba ku. Wallahi Musa ƴan uwa. Musa. Yanzu ba mu da wani mutum da ya fi ka a gurin mu. To yanzu kun ci abinci?
Ya ne ni ga gyaɗa. To ku zo mu je mu ci abinci ka ci gyaɗa. Kuma dai? Mu je mu ci abinci. Wani mai kyawun hali, wani idan sako ba kulle, wani arzikin sai na nan. Yi ku yi haƙuri ai shi ma abinci ne ku ci maza za ku ƙoshi kun ji ko? Maza ku yi ku sha kun ji? Ku gama an kai ku islamiyya ko? Wa alaikum salam. Ma ka gama shiga ka fito? To. Abba. To yaya? Umar wannan wankan naka waye ma ne? Ba mami bace. Mama ce? Mace? Sai na da. Za su da makaranta. Da Allah ya tsare. Da lafiya. Allah ya barka. Maza ku yi da jiki ku kai ku islamiyya. In an je a yi karatu ban da ƙirjiniya. Ka ji ko? Kuma kar ku yi datti da kayan ku. Kun ji ko? Yawwa. Sha a hankali. Baban Abba. Zainabu. Lafiya kuwa? Na ga mun sallama da kai ka tafi kasuwa. Kuma ka da kamar ranka a ɓaci. Ba komai abin da za a yi Zainab. Ɗauko mu rago kuɗin. Baban Abba ɗauko maka kuɗi kuma. Na ga fa bai wuce kwana 4 ba da ka ansa kuɗin nan ka ba mu abokananka. Kuma yanzu ka ce a ɗauko maka duka kuɗin? Dole ce ta sa zan karɓi kuɗin nan Zainab. Yau na je kasuwa komai ya tsaya. Na je na karɓi hatsi. Dan samu in saida in fidda ribar in ba su uwa kuɗin su. Amma abu ya gagara. Ki duba fa ki gani. Abinci ya fara kankara mu. A ce a gidan nan ba ma iya ci sau 3. Baban Abba, yanzu fa idan ka ansa wannan sauran kuɗin ba ka fa da wani abin da za a ce yau kana da shi ka ajiye da zai taimake ka. Kaga gonan nan hayan shi kake yi. Kuma in baka da kuɗi ba za su baka hayan gonan nan ba bare kai noma. Akwai Allah Zainab. Zan dan saro yan kayayyakin da na saba saidawa. In Allah ya sa musu albarka sai ta ga kafin damunar ta zo kuɗin sun dan ninka. To shikenan baban Abba barin ɗauko maka. Ubangiji Allah ne ma albarka. Ta sa. Wata rana kai ne, wata ran ba kai ne ba, wani mummuna ne, wani ko ba shi ne ba. Wait, Musa. Ina gani. Mun ga biyan bashi. Okay. Sadiq lafiya ba kun tafi bai kwana 7 me kuma ya da kai Sadiq? Wallahi tallahi a kiɗa nake. Ni a can na bar Bashir. Na taho kiran gaggawa aka min wallahi. Na zo na sauka ta kenan daga tasha. Gida na ina zuwa gida ashe jikin Umma ne gaba ki daya rikici. Kuma ba lafiya. Ikon Allah. Ina fatan dai lafiya dai. Ina maganar lafiya Musa. Na ce maka Umma ba lafiya. Kawai magana abin da nake faɗa ba. Ba rashin lafiya ne damuwa ma yanzu. Yadda za a yi da Umma shine tashin hankali. Yanzu dai an kai ta asibiti. Domin wata ma na siyar aka ɗan yi cikin zuwa asibitin a yanzu. Tana asibitin 200 na jira garin nan ba san ya zai ba. Naga cewa ba inda ya kamata na garzo in ba gurin ka ba kallon mu. Yan Sadiq Umma ai Umma ta ce Umma ba ta da lafiya har sai ka dawo ina garin nan. Ai da sai ka buga min waya ka ce mun ba ta da lafiya. Ai na gaya maka wayar fa na siyar fa na taho na jira garin nan. Banda ma Allah sa gidanmu na sai to zan iya gane gidan ne maganin din. Ka kwantar da hankalinka. Insha Allah zan siyo magunguna an kawo mata. Ina takardar maganin ta. Tana gida. Kemis din kusa da gida muka je aka rubuta magunguna to iya wannan magungunan ma da takardar da komai suna gida na bata ba ta da lafiya fa tana kwance a gida ba Musa. Ba inda zan zo in ba gurin ka ba. Kai kadai zaka iya taimako na. Ba damuwa ka jira kawai mu fita ni in karbi takardar in je in nema mata magunguna. To nagode Musa in jira. Aka rama kalla waya diga ta raganta kuma zan sayi ta da halinta. Nawa za ka sai? Abin da za baka wannan wayan aka rama kalla zan baka 2,500. 2,500 a ba dan ba. To ranka ya kaga an dan tafi kwance ta kuma saboda ka saya nan sai sa haddan sai ta. Da ba nan ka siya ba zan dan ma cinikin. Ba ni kawai. Yawwa. Yawwa kana gashi. Alhamdulillah. Yanzu zan zo in kira wannan yaran shi kuma ya zo ya kawo kuɗin ta banza ta faɗi dan murau.
Ai. Kai Musa ya ne? Haba. Har kashe waya kuma. Inda ka sa abin nan ba zai ba dan me zaka takardar maganin nan? A ne fa don nemo rayuwa duk wanda ya mun wasa da rayuwa umma fa billahi allazi la ilaha illa huwa kuma komai ba zai faru ba zai faru ba. In ka san ba za ka sai maganin ba dan me zaka takarda ga ran je kimsa in bashi a bana yi. Haba Allah. Wallahi ya gashi take. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un billahi la ilaha illa huwa don neman wasa da rashin lafiya umma wallahi alazimi shi ma sai ya ji jikin sa wannan wulakanci ne kai baka yi ba ka ce baka yi ba kuma ka fita dan mutum da isa za ka zo kai min godiya akan wani abu kuma ma ana cikin wannan yanayin kai da kake jinya ne ma ya fito da kai a'a Musa ko ma me ai kamata ce ka sai da wayar ka ba na tawo hanya na game da gali ya tabbatar min da cewa wayar ka kasiyar kai wa mahaifiyata magani dan me ba zan zo maka godiya ba bari in gaya maka abin da ya fi waya ma zan iya siyarwa domin a yi magani Musa na gode Allah saka da alheri Allah ubangiji ya bani damar da zan rama maka wannan abin alherin da ka mutu na gode Allah ya fasa amma ina son ka gane cewa mahaifiyarka mahaifiyata ce ni wannan godiyan ne da waye shine ba na so godiya ba zan gushe ina ma godiya a'a kawai ba wani abu na gode sosai Baban Abba. Lafiyanka kuwa? Lafiya lau, ina dan wani lissafi. Kana nazarin yadda za ka yi ka da wayarka ko? Kana tunanin ban san ka sai da wayarka ka sai ma maman Sadiq magani ba ne? Ai Zainab ya zama dole in sai da wayata. Ko abin da ya foya ne ya kamata na saida domin a kwaci lafiya. Na dai ga alama dai kana son abokanan nan naka. To Ubangiji Allah ya sa yadda kake son su duba bayan ka bayan baka ne. Amin. Kawai abin da na sani ina yi domin Allah da kuma zumunci. Allah Ubangiji ba da sa'a. Gabarin kai ya jike. Za ka sha ne ka tashi? Za ka sha ne? Wannan shirin da kuke kallo kamfanin Rufai da Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Gani gaskiya muka kai miya. Kadai ku bari sai gobe ko? Dan Allah ta ji yau muke so waje. To yanzu kamata a yi ka zaba mana ina ya kamata a ce mun je. Akwai inda za mu je, za ka sha mamaki. Albishirinku jama'a, domin jin daɗinku da walwala, kamfaninmu na Rufai da Yogurt and Drinks mun kawo muku wani sabon yogurt mai suna thick and creamy with crumbled biscuits mai launi da kuma ɗanɗano daban-daban. Kowanne daga cikin launin yana da biskit mai ɗanɗanonsa a ciki. Banana ni shine zaɓina. Sweetened yogurt shine zaɓina. Vanilla aidar ne. Ni da iyalina creamy chocolate shine zaɓo. Ni kuma strawberry. Classic coconut shine zaɓina. Ga wanda bai jarraba thick and creamy yogurt with crumbled biscuit na Rufaida ba, ya jarraba. Sannan kamfanin Rufaida yogurt ya sake buɗe reshe a Maiduguri Road daidai Hotoro. Da kuma Hadeja Road da ke birnin Kano. Kina matuƙar ƙoƙari a duk aikin gidan nan. Ko so nake da dinga ɗan taimaka miki. Haƙƙin duk wata ƴa mace ne ta kula da tsaftan gidanta. Sannan kuma haƙƙinta ne ta dafa abinci in har tana buƙatar aljannanta. Wanda kyawun halayen naki yana sa na ƙara ƙaunar ki every day. Daga yau ka ƙara fita ofis ba tare da kayi break ba sai na rubuta maka takardar sammaci na kai kamfanin. Kin san gogo? Da kin ƙara ɗaga min martaba ta wajen aiki. Sun zama mutum da farko da matarsa ta taɓa shigar da ƙarar wai baya cin abinci. Kina nufin ki ce min ba a yi abinci a gidan ba? To yaran me suka cikin?
Ni fa gaskiya Alhaji na fa gaji da irin wannan abu. Duk macen da ba ta kishin mijinta ta rako mata duniya banza ce. Banda ni a cikin rashin hankalinki. Broda na in ya samu matsala ta shiga uku. Wato Nura ya samu shanyewar jiki daga ƙugunsa zuwa gabansa. Ba lalle ne ƙara. Banda abin ka Jabir, ai ciwon ba kwakwalwa ta yake ba. Wannan aure da ko shekara ba a yi ba? A ce ya haɗu da wannan ibtila'i sai ka ce amarya mai fara kafa? Bana jin komai daga ƙuguna zuwa ƙafafuwa na. Ci nake kaman ba ciki na. My brother, ka yi haƙuri. Dukkan mai rai baya wuce ƙaddararsa. Yanzu ko ba za ku tausaya halin da nake ciki ba. Insha Allah babu wanda zai bari kai kukan damuwa. Sabon shirin Aisha Humaira ya haɗu, ya fashanta, ya ƙunshi labari mai tada hankali da takaici. Kana tunanin zan taɓa gajiya da maka hidima ne ko? Har abada na san ba za ki taɓa gajiya da ni. Sai mu roki Allah ya bamu ikon cin wannan jarabawar kuma ya bamu sauƙin rayuwa. To yanzu ta yaya za a yi ni in kasance cikin farin ciki in ke kina cikin damuwa? Ba komai kawai ina ɗan lissafi. Alhaji da Allah ka taimake ki. Alhaji. Na tusa kiyayya a zukatan mutane akan ki. Allahu Akbar. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Aisha. Na? Buri na na neman rushe. Me yasa Aisha? Me yasa kika zabi ki lalata zaman aure? Ki fita ki bani waje ko ni fitan ba miki dake. Ba na son ganin ki. Makaryaciya kawai. Bana bukatan ki anan dole ne wai? Ba dole bane. Idan na sake dawowa na ce ba suna na Aisha ba. To kake dawo din. Hotel. Me kake hotel? Na roƙe ki Aisha. Na roƙe ki na ce miki ki aje aikin nan. Amma kika yi banza da ni. Saboda kin san haramcin da ke amfana da shi a wajen aikin ya fi ni kima da daraja so 1000. Shi yasa ba za ki taɓa iya aje aikin ba. Na yadda. Ina ce da kai da haram kuma ba zan ije aiki na ba. Idan har ka ji a cikin ranka ina cin amananka sai ka dauki duk matakin da kaga zaka dauka. Me yasa ma nake tunawa da ita? Na tsane ki Aisha. Zan iya jurewa ki ciyar da ni da kuɗin da zaki je ki aiki a biya ki. Amma ba zan taɓa iya jurewa ki ciyar da ni kuɗin haram ba. Kuma ita ce ma take siyo maka magani. Ku maida mata da tsiyarta. Ba na son da sake cutuwa da kayan haram. Ko aiki ko aurenta. Yo sai me dan Aisha ta rabu da Nura. Macuci Allah ya isa tsakanina da ke. Ba zan taɓa yafe miki ba. Ta ki kuskar ki zo kusa da ni. Macijiya mai mugun dabi. Na sake ki. Aisha Humaira zai fara zuwa muku daga ranar Alhamis 16 ga watan Oktoba da karfe 8 na dare a YouTube channel ta Abnur Entertainment, sannan da karfe 9 na daren na Alhamis har ila daga Saira Movies TV. Wannan shirin da kuke kallo, kamfanin Rufaida Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. To, alhamdulillah, da fatan an dawo lafiya kuma abin da aka je nema an samu. Musa, nan fa da kake gani wannan ginin kaf ba fa haya ba ne, namu ne, mallakinmu ne da kuma abin da ke ciki. Ka koga dole lissafi ya yawa, tunanin yaushe kaya suka zo, yaushe suka baro jirgi, yaushe suka aka ɗoro a jirgin ruwa, yaushe aka babu lokaci ne. Wannan wani abokinmu ne da muka yi zama can shekaru da yawa a tsohuwar anguwa. To ka san yanayi an jima ba a haɗu ba, to kuma gashi ka zo ka tarar muna cike da lissafi. Ban sani ba ko za ka yi haƙuri in an samu lokaci sai mu kira ka a zo a zauna. Yanzu dole ne ku kula saboda yanzu 'yan maula za su baibaye ku.
tunda Allah ya daga ku dole ne a yi hatara a zuge bakin aljihu. In ka buɗe bakin aljihunka mutane za su caza maka daga ƙarshe su karya ka kuma su yi maka dariya. Saboda haka a kula alaji, dole ne ku kula da wannan. Musa, ka yi haƙuri ka ji ko? Abubuwan na da yawa. So, abin da nake so da kai, yanzu lissafi muke na za a kawo taki, ka je in mun samu lokaci za mu kira ka. Wannan dai namban naka tana nan? Kana da namba ta? Ka biyo min text din namba ka dan nayi. Wasu taimako na su shi ya zamo kan sharri. Baban Abba, rana fa yayi. Gashi yara sun fara jin yunwa. Kuma na ji ka shiru ba ma ka da alaman zaka fita. Ina zan je Zainab. Yawo ne kawai. Duk inda ka je neman aiki ba a samu. Wancan ginin da ake yi, ina murna na samu aiki, amma gashi aikin ya tsaya. Ka yi haƙuri ka daure, ka fita. Sai ka ga ƙila idan ka fita Allah ya sa a dace ka samu. Amma zaman nan haka ba zai yiwu ba. Na gaji da neman aiki Zainab. Tun ɗazu tunani nake yi ina ma zan samu ko da rancen kuɗi ne dan samu mana abin da za mu karya. Ba shekaran jiya kake gaya min su Sadiq sun dawo ba kuma tafiya ta yi sa'a? Haka ne. Su kam ne ma ya zama masu nasara. An ce min sun gina gidaje, sun sayi manyan motoci. Arziki ya zauna kamar alhamdulillah. Alhamdulillah. To kaga wahalar mu ta yanke kenan. Ban gane ba kamar yaya. Sanin kanka ne. Ba ka da aminai sama da su a duniya. Kuma ni na san idan ka kai musu kukanka ka gaya musu halin da muke ciki, dole ne za su yi maka. A'a Zainab, ba na san ina shige musu. Musamman da na lura da yadda al'amuran suke. Kawai ki yi haƙuri Allah zai kawo mana. Amma ka san Allah ba zai baka kana kwance ba. Kuma ma menene idan ka kai musu ƴar ƙaramin buƙatanka? Na san dole za su biya ma. Don Allah kakka bari shedan ya ribince ka. Ai dan halak baya manta alkhairi. Na tabbata idan ka je ka gaya musu halin da muke ciki, da gudu za su taimaka mana. Don Allah kakka ce a'a. Ko baka je don kanka ba. Ka dubi wannan ƙananan yaran da muke da su, da ba za su iya jure yunwa ba. Haka ne. To babu damuwa. Yawwa. Ran ƙara jaraba. To Allah ya bada sa'a. Abokina nawa ne kuɗin ka? 86,000. A account ɗin da aka saba sawa koko akwai. Me shi ne? Ok, na sanya maka. Gode ka ji baka ji ba. Da yamma da Allah ka a zo da wannan ka ji ko a canza abin nan kuma drinks din nan ba na ce maka in za a zo kar a ɗauka mana irin bismillah. To gashi ba mu san kana tafa ba mun kira abinci daidai cikin mu. A'a ba abin da ya kawo ni ba kenan. Haba Musa, bari to ko a cikin nan in saka in zuba maka. Wallahi ba wannan abincin bane damuwata. Abin da za a ci a cikin gidana da ƴaƴana da mai ɗakina shine yafi damuna, ba ni wanda zan ci. Idan na fahimce ka, kana buƙatar kuɗi ne ko abinci kenan ko? In kuɗin ma aka bayar ko kuma ni abincin aka ɗauka aka bani. Ni duk ɗaya ne, ni bukata ta abincin da za a ci a gidana. Ai Musa irin wannan al'amarin kasan yanzu hada ta yi akwai abubuwa da yawa. Ya kamata a ce an sanar da mutane kafin a zo. Ba wai don kawai ana da bukata kawai ebo jiki a taho ba. A ce za a zo a karɓi wani kuɗi da za a je a siyo wasu mutane wani abu na bukata. Abinci kake ne kuma ne? So gaskiya. Musa ɗan uwanmu ne. Kuma an daɗe tare da ya fi ƙarfin abu ya zo wajen nan namu a ce bai samu ba. Musa ka zo a makare gobe muna shirin tafiya. Magana abincin da haka hidima ce ta ɗan kuɗi. In Allah ya kai mana rai nan da sati 2 za mu dawo. To sai ka dawo sai mu duba mu ga meye mai yiwuwa wanda za a iya maka. Ka
yanzu abincin gidan nawa ne da iyalina za su ci sai kun yi tafiya wata ƙasa kun je kun dawo? Kuma da kake magana ko tunanin zuciyata a mace take, ba wani abu da ya kani gidanku ko kuma gurinku domin in nema abin da zan ci a gidana. Wani abunka ba ka gani ilimin da Allah ya maka Musa. Duk wannan fa babin da ke jikinka ba kuma bane illa wahala. Dai na tsinci kanka. Abu ɗaya kamata ka yi shawara shi. Dudu shekarunka fa. Ba fa 45 zuwa 50 kai wasu ba wahala shi kawai. Me zai hana? Ana cikin kasuwar ku ka fara da ku. Aiki ne na masu ƙarfi. Za ka ji daɗinsa. Za ka warware, jikinka gaba ɗaya warware sosai. Amma kana training, ka ga riba biyu. Ka samu kuɗinka ka yi training. Ba kai wannan ƙananan cututtukan na zamani. Kuma wannan bai yi ba. Kaga yankin ku ai ba ku da ruwan famfo ko? Me zai hana ka fara ga ruwa? A samu kuran nan. Sai a sami shi irin mai 18 ɗin nan ko mai 19. 18. Ya tura 10 ko 12. Ban taɓa tambayar wani naci ya bani ba. Zuwa nake ina karɓar bashi ina ciyar da. Saboda in baka da shi ka karɓi bashi ba laifi ba ne. Amma dangantaka ta da abinci da nake zama in ci tare da ku shi yasa na zo nan wurin na nemi taimako a wurin ku. Kun san lalurar take damuna ba za ta bar ne wannan aikin da kuke cewa na je ne ba. Shine dalilin da yasa na zo don iya magana da zamu iya saboda mun riga mun gama budgetin tafiyar da zamu kargo. Babu laifi. Ina godiya. Zan je. Wata rana kai ne. Ko lemun ba za ka sha ba? Ba kai ne ba. Wani mummuna ne. Wani ko ba shi ne ba. Ya na so kansa yanzu. Ya burge ni ba. Wani idan sako ba. Shawara. Wani arzikin sa yana nan tare da shi har ƙarshen rai bayan rai. Allah so nake ka bani shinkafa kwano ɗaya da gari. To, bari mu duba mu gani. Amma Malam Ibrahim, kai da kake daga kudu, me ya haɗa ka da siyan gari? Ai ka san ni Malam Datti ba na son kaya da yawa. Kuma haka ne fa, kana da gaskiya. Bari mu gani, mu har haɗa mu ga. Ha, wannan kuma da yake nan wurin fa. Wallahi Malam Musa ne. Ya zo ne nan na auna masa abin da za a je a ci. Na ce gaskiya ba zan iya ba. Saboda kuɗaɗen da nake bin sa. Nawa ne bashin da kake bin sa? Naira 5,000 nake bin sa. Ka san ko a wannan ɗan ciniki irin namu ana bin 5,000 kuma a nemi ƙari. Ai ka san akwai takwakiya. Ka bashi duk abin da yake so har bashin ma ni zan biya. Mutanen Iko, Malam Ibrahim an gama. Daga tun da dai wanda za a dafa yanzu ne. Ai kamar iya wannan ma yayi. Da za a ba mai gudurin cewa mai na gudurin nan. Ma Musa. Kaman baccin shi ba yi nisa. Ma Musa. Subhanallahi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar fa da gawa nake zaune ba. Kaman ya gawa, kana nufin ya mutu? Duba mu da ka gani. Bayan rai. Allah ya kira Musa ne wurin neman mana abin da za mu ci. Zainab, ba a wa mamaci kuka, addu'a ake mishi. Ki shur Allah da ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya huta. Na ɗaura ruwan zafi ne na tafasa saboda in kau da hankalin wayannan yara ya dawo. Ashe ajalin su ya fita newa. Allah ya ji kanka, alkhairin ka ya bi kan Musa. Amma hakika na yi babban rashi mai zafi a zuciyata. Allah sarki Zainab, ba kuka zaki mishi ba, addu'a zaki mai saboda mijinki ya fita neman halak ne kuma kyakkyawan mutuwa. Ki daina mai kuka, kamata ki mai addu'a ne. Allah ya ji kanshi, Allah gafarta. Anti Uwani, me za a daura da rana don kar an jima zuwa an jima jama'a su galabaita da rana. Haba Zara'u, yaushe aka gama cin abincin safen? Balle a ɗora na rana. Mutane ne da ɗora muci nauyi.
Dan abin da ya mutu ya ban mu ƴaƴansa sai ta dace ne. Ni wallahi a nan wajajen ake dora abinci a gidan mutuwa. Mu a wajajen makota ke kawowa. Gaskiya dai ba wani abincin da a dora. Idan wani ta ga ta iya zama ta yi aikin Allah to. Amma ba wani abincin da a ƙara dorawa. To anti uwan na ji. Yaushe Abba zai dawo? Umar baban ku ba zai dawo ba, ya tafi ba zai dawo ba. Haka ku da zuwa. Na gajiya. Gurin mu dai. Wasu taimako na siya zan mana lura bayan rai tunanin duniya ka taimake na a duniya komai in ka taimake ni zai mana rana bayan rai bayan rai bayan rai. Salamu alaikum. Bayan rai. Da Allah akwai kaya a motar nan ka ɗauko a shiga da shi cikin. Sannu guba. Muna lafiya? Ya aka ji da haƙuri. Kai mutanen kirki sai tafiya suke. Musa ni da wannan amine ne da Musa. Musa mutumin kirki ne. Ana jima ba sabe da su Musa a cikin al'umma ba. Wallahi ina ga muku hidimar da Musa yake da al'umma. Wallahi addu'a sai kun ninka masa a nan gurin. Man Bashir. Jama'a mun yi rashi. Sai dai mai mashi fatan Allah ya ji kansa da rabu. Amma Musa mutumin kin. Allah ya yafe masa. Allah ya yafe masa. Kar a gajiya da yi wa Annabi salati. Allah ya kai ladan ga malam. Bayan tunanin duniya ka taimake na a duniya komai in ka taimake ni zai mana rana bayan rai bayan rai bayan rai bayan rai. Musa mutumin kin. Shi mamaci daga zarar ya bar doron ƙasa ba abin da yake bukata an ba addu'a ba. Sai kuma kula da iyali kamar irin wannan hidimar da aka shiga da ita. A ci gaba da kula da iyali, haƙin makwataka a cire a fitar insha Allah. Bara mu shiga musu gaisuwa. Bara mu shiga. Kai ka wai sai da ya mutu wai suke kawo kayan abinci. Aminai ne. Duk abin da kaga sun zama shi ya mai da su. Dalilin abin da zai ci da iyalinsa a dalilin rashinsa ya sa ya rasu. Ba su taimake shi ba sai yanzu bayan ya mutu. Assalamu alaikum. Sannunku. Sannunmu fa. Ya muka ji da haƙurin aminunmu kuma. Allah ji kan kallon mu. Mutumin kirki. Musa mun yi rashi. Haƙuri za mu yi. Allah ne ya karɓi abin shi. Abba zo mana. Ashe dama kun san Musa? Ashe dama kun san hanyar gidan Musa? Sai da ya mutu ne sannan ko tana shi aminin ku ne? Zainab, ki yi haƙuri dama. Musa ya mutu ba shi da buƙatan wani ɗan kwaribance iyalinsa. Wallahi akan haƙin Musa Allah ba zai taɓa barin ku ba wallahi. Duk alkhairin da Musa ya muku a cikin rayuwar nan, cikin ku ko ɗaya ba wanda ya taɓa tunanin ya waiga bayansa ma. Sai da ya mutu na kwaso kayan abinci kuna kawo min? Abu, haƙuri za a yi Zainabu, a yi haƙuri, Allah ji ɗan Musa. Wallahi kun ji kunya, Musa ya mutu da takaicinku, na tabbata Allah ba zai taɓa barin ku ba wallahi. Zainab ya isa ka, ki shiru mana, kar wani ciwon ya je same ki. Wa nake barin fitar da abin da yake cikin zuciya na ciwon da nake son fitar da shi ki bari in fitar da shi. Wa'annan mutanen azzaluman mutane ne, ban taɓa ganin masu son kansu a duniya irin wa'annan mutanen ba. Ku kwashe tarkacen kayan abincin kuɗin nan ku fice min daga gida, ba na son ganin ku da ku da tarkacen kayan abincin ku ban son gano. Wannan kayan abincin zai muku amfani ko ba da ke ba ko da saboda marayun nan ga jama'a suna ta shigowa cikin gidan nan yanzu wannan abincin zai muku rana ga kuma dan wannan na cefa ne ku ƙara ɗan kawo. Wani rana kuɗin nan za su yi mana.
Allah Ubangiji wadana da irin wannan ranan taimakon da za a yi shi bayan ba a bukatar lokacinsa. Bayan Allah ƙara haƙuri kun ji ko? Ƙara haƙuri. Muna maimaitawa mutumin kirki ne Musa Kallamu mutumin kirki ne. Da Allah ku haƙoƙortar da ita ku lallashe ta. Kun ji ko? Na sani za mu dawo. Ki yi haƙuri Zainab, a yanzu ne kike da bukatan taimako da ke da yaranki. Wallahi uwani, in dai taimako a hannun waɗannan azzaluman mutanen ne, wallahi ba na so. Gwamma mutu da yunwa ni da 'ya'yana ba na bukatar wani taimako daga hannunsu. Taimakon da ba za a yi maka lokacin da ake da bukata, sai da bukata ya wuce sannan za a yi maka me amfanin shi me riban shi. Me za da taimakon bayan rai? Taimakon saboda duniya ta sani a yi shi ba don Allah ba. Musa ya mutu ne sanadiyan ya nema abin da zai ciyar da mu. Kuma wallahi bayan Allah nan duk suna sane. Me yasa tun a lokacin ba su taimake shi ba sai bayan baya raye. Ki ce kuma in wayan ansa taimakon su me zai ga taimakon su me zai kara min. Dole ya hayaniya mana. A kaga zauna yi zaman ka. Ka batta ta cashe musu. Ita ma ba kan wallasa bace. Wallahi kuwa. Wari kale su kawai zaman ka. Saduku, bala ku zo ku kwashe kayan abincin nan ku fitar musu da shi waje ba na san ganin su. Mara su mutunci kawai. Dago. Sai da mutum da za ku ki fitar ka san kan abinci kuna kama san da yake wahala wa ya kula mu. Taimake na a duniya. Komai in ka taimake ni. Wallahi ba za ku taɓa ganin daidai ba a rayuwanku. Bayan rai. Me ka hansu zai mun wata rana zai mun. Ki hakuri. Jama'an kwarai, duniyan nan ba ta da tabbas ba. Barin mika kugon abokin aiki na, wato Aminu Sharif Momo. Wanga taska dama ce ga ku kadai, za ku gana da taurarin arewa kaf, jaruman nan da ke nisan ku ga sunan. Masu kallo barkamu da shigowa wannan zaure a inda za mu tattauna da babban bakonmu a wannan mako, wato jarumi Tahir a cikin wannan shiri na Bayan Rai. Salamu alaikum. Masha Allah. Fim fa yayi kyau. Gaskiya. Kuma ya zo da darussa da yawa matuƙa. Ba kasafai abubuwan da aka saba gani ba. Farko lokacin da aka ce an ɗauke ka za ka fito ka taka rawa a cikin wannan shiri na Bayan Rai, yaya ka ga salo da zubin labarin? Wato magana ta gaskiya tun daga karantawa na fahimci cewa akwai wani kalubale babba da yake damu musamman mu a mutanen arewa, mutanen da suke buƙatar taimako a cikinmu amma taimakon baya zuwa a lokacin da ya dace. Iyakacin mutanen arewa ko kuma al'umma gabaki ɗaya? Magana ta gaskiya al'umma gabaki ɗaya. Amma har kullum in za ka yi magana ka fara yi daga gida tukunna kafin ka tafi wani wuri. Gaskiya ne. Labari ne wanda ko yaya kake karanta shi ba fa kallo ba maka magana kallo ba yanzu. Magana iya karantawa labarin kaɗai. Wallahi kansa sai ka zuba da hawaye. Abubuwan da darasin da kuma abubuwan da suka kunsa a cikin. Abubuwan da labarin ya kunsa abu ne wanda yana faruwa currently a zamanin da muke ciki a yanzu. Kaga ga abin da ya kamata a yi shi da hannun dama a lokacin da ya dace a damar da ake ta, amma ba za a yi ba sai lokaci ya kure sai zuwa yi shi da hannun hagu a lokacin da bai dace a yi shi ba. Alhamdulillah. Babban matsala kuma da akan samu idan an samu kyakkyawan labari zaka ga wajen aiwatar da shi ko kuma wajen sauran 'yan wasan da gurin aikin akan dan samu na kasu. Shin wajen gabatarwa da 'yan wasan da kuma wanda suka shirin fim din an ba wa shirin hakkinsa kamar yadda ya kamata a tunaninka ko kuma a ganinka? 100%. Domin idan ka kalli wanda ya fito a matsayin abokin nama a cikin shi wannan fim, jajirtacce ne, gogagge ne. Masha Allah. Wanda ya fito shi ma wanda na mara masa baya matsayin ɗaya abokin shi ma jajirtacce ne. Alhamdulillah. Ni ne ma ɗan ƙarami a cikinsu da za a ce ban kai matsayin su. Kai ma ka kai tun da kowa haki ne yake so i gabatar bangaren sa ikare. Gaskiya ne. Wace fitowa ce tafi burge ka a cikin shirin? Wanda ya burge ne fita min da hankali shi lokacin da a bayar rasuwar da shi aminin mu muka je kai kayan abinci muka faka da mota da kwarjinin mu da komai muka sako daga cikin mota muka sa yara suka yabi kaya a kai. To daga yanayin gaisawar da muka yi da masu zaman makoki tun daga nan wallahi azimu da gaske da jikina ya karaya. Bayan mun shiga cikin gida
na ga 'ya'yansa na ga matan nan sun mana zuru-zuru suna kallon mu da matan ta daka mana tsawa yadda na jare na wayo domin a gaske da wannan abin ya faru aka yi maka haka to kamata ya ce daga cikin gidan kafin ka fito ma samu na ba rutse ma kai da shi akwai wani abu makamancin haka ne da a zahiri ka taba gani ya faru ko kuma wani bukaci da ya samu kansa a cikin halin haka ko kuma a'a yanayin tsabar gabatar da shirin ne abin ya zama ka ɗauke shi kaman gaske har kai taba ma zuciya a zahiri gaskiya ban taba gani ba amma dai a ce wannan abin ya faru a gaske kuma kai ne kake da wannan damar da ya kamata ka yi a lokacin da ya dace ba kai ba sai lokacin da ya wuce ka zo yin sa kuma ka kai wannan abin da ya kamata ka kai a yi barka a yi munna da shi kuma ka jefe ka da bakakken maganganu da ka ji babu daɗi mutum da yake cikin bukata ka kai masa abu ya ki karba ka bashi kuɗi ya ki karba ya kore ka da shi ai duk taurin zuciyarka sai ka ce akwai abin da yasa aka yi min wannan a tunaninka me yasa kake ganin mutane suke ɗaukan irin waɗannan ɗabi'u na rashin taimakawa bayan Allah a lokacin da suke neman taimakon su to Allah subhanahu wataala da halicci mutane kowa akwai irin yanayin halinsa na gaya maka baya cewa akwai abin da mutum ya ganin cewa bai kamata na yi yanzu ba ko kuma sai an jima wani kuma gani yake daga cikin abin da Allah ya hore masa in ya tsakura ya bada karewa zai bai san cewa kuma ba haka bane kullum abin da ka bayar shi Allah ya fi so gaskiya ne dukiya ba ta karewa dan kana kyautatawa sai dai mata yalwata sai dai ta yalwata to amma gaskiya yawancin mutane ba sa fahimtar haka taimako yayi karanci a cikin al'umma a zahirance ba maganar fim ko drama ba so abin da aka nuna cikin wannan fim din abin da yake faruwa abin da ya kamata a yi akan lokaci ba a yi. Masha Allah. Masu kallo kuna jin yadda tattaunawar mu take gabata da shi wannan fitaccen jarumi a cikin wannan shiri na Bayan Rai. Insha Allah zuwa yanzu za mu tafi ɗan hutu kafin nan idan muka dawo za mu ɗora tattaunawar tamu a cikin wannan zaure. Saboda taskar Kannywood da marmashi masu kallo dama ce take kusa. Yanzu taskar Kannywood take. Masu kallo barkanmu da dawowa a cikin wannan shiri a wannan zaure na taskar Kannywood a inda muka karɓi bakuncin Tahir Ai Tahir ɗaya daga cikin jarumai da suka taka rawa cikin wannan shiri na Bayan Rai. Tahir barkanmu da dawowa. Masha Allah. Ka san akwai ire-iren fina-finai yanzu da suke tahowa masu matsakaitan zango a cikin wannan shiri na taskar Kannywood kuma labarai ne waɗanda aka ittifaki suna da bambanci da waɗanda aka saba gani a sauran kamfanonin shirya fina-finai. Shin ka lura da haka kuma kai a tunaninka menene hikimar gabatar da ire-iren waɗannan fina-finai a jerin taskar Kannywood? Hikimar shine akwai dama ta bawa wasu jaruman yanzu ka zo kalla daga cikin fina-finan da aka yi daga season 1 da aka gama suka shiga season 2 yanzu zaka cewa akwai sabbin jarumai da suka shiga ciki wannan dama ce ta farko sabbin ma'aikata tun daga kan marubuta har zuwa na ƙarshen ƙarshe mai shara mai abubuwa zaga cewa an samu ci gaba an kawo sabbin ma'aikata an taimakawa wasu an ba su dama wanda ake ganin cewa ko a wani gurin ba samu dama ba anan sun samu dama so wannan ma ci gaba ne sannan labaruka ne da ake zaƙulowa wanda suke taɓa zuciyar mutane da wuya ka kalli labarin a cikin taskar Kannywood zaga cewa a'a ba labari ne da ya kamata a ce an kalla ba sannan labarukan da kake zaka iya kalla da kowa da kowa nace da kowa da bin da iyalinka da kowa zaka zama ka kalla baka tare da din komai domin cewa masana ne suke tsaya a nemo labarukan sannan a nemo nagartattun marubuta su rubuta a nemo nagartattun ma'aikata da kayan aiki na musamman a aikin akwai kuma wani abu musamman ma da zaka ji suna yawan magana kaman yanayin tsayin labarin tunda abu ne a takaice ba kamar yanzu masu dogon zango da ake yawan bayarwa ba in ka kalla tun daga farko zaka ga har ƙarshe an dade maka labari ba tare da cewa duk sati sai ka ba wannan a comment muna yawan gani wannan ra'ayi ne na wasu amma ni gaskiya ba na tare da su ba ka tare da su akwai fuska kuma ta kasuwanci idan kai an faranta maka nan shi ma kuma can da ya zuba kuɗin sa mai dogon zangon shi ma kuma akwai abin da yake tunani a gurin to alhamdulillah akwai salo na bada umarni musamman shi mai bada umarni kaga a mataki ne mai kima mai girma wadda idan bai tsaya ya tafi da yadda za a gabatar da labarin ba za a ga bara a fahimci me ike so isar da sakon ba ya kaga yanayin zubin shi aiki mai bada umarni akan gabatar da labarin wanda bada umarni a wannan fim din wato Bello Muhammad Bello ba ma ya bukatar wani dogon labari kana faɗar sunansa an san me yayi a baya me yayi a jiya inji Bahaushe me yayi a yau me kuma zai iya a gobe masha Allah so daga kallon fim din ka san cewa a'a
akwai salo ma da ya zo da shi daban-daban wanda a sauran fina-finansa na baya bai yi su ba. So haka ya ba da kokarin da ya kamata, ya ba da dukkanin gudunmawar da ya kamata bayar domin ya kai labarin ga gaci. To alhamdulillah, saboda yanayi na lokaci a gurguje ga 'yan kallo na yanayi tambayoyinsu suna ta ɗage-ɗagen hannaye da za su yi maka. Yawwa ga wata baiwa Allah nan, bismillah. Ni dai tambaya ta anan ita ce, yawancin fina-finan da yake fitowa yana fitowa a mara mutunci, yana kuma da son kuɗi ga wulakanta ɗan adam. To wai tambaya ta anan ita ce, a gaske ma haka yake da wulakanci kuma da son kuɗi? To a takaice har kullum idan ana kallon fim so ake ka ɗauki wani abu a ciki ka yadda wani abu a ciki. So da nuni ake yi da wannan halin da ake mara kyau ne. Idan kuma nuna maka hali mai kyau na kuka to wannan halin da ake nuna maka cewa mai kyau, sai lokacin ake cewa ma kwaikwayo. Shine kada ka kwaikwayi mara kyan, ka kwaikwayi mai kyan. Shine kawai a takaice. To alhamdulillah dai kin ga kin samu amsa ki, kwaikwayo ne ba ɗabi'arsa ba ce. Sai mai tambaya, to bismillah. To tambaya ta anan ita ce, to da su suka ki taimaka masa, ba su ji tausayinsa ba, sannan suna iya cin abinci kuma su yi bacci lafiya lau? A zahirance a cikin fim ɗin mun ci abinci kwanciyar hankali, amma a gaskiyance ba daidai ba ne. Wanda ya aikata wannan abun ba daidai aikata ba, ba na fata kuma wani ya aikata. Ana nuna ne akan cewa ka bar wannan abun ba shi da kyau, kada ka aikata shi. Masha Allah, to an ji ansar tambayar. Sai na uku ne za mu, to bismillah. Tambaya na anan ita ce, bayan ya mutu na ga ba ku damu ba, sannan kuma da kuka kai abinci gidansu ba ku ji kunya ba? Ai na faɗi wani abu makamantin kwarai da gaske an yi. Ai babban jin kunya ma gaya miki shine lokacin da muka je muka shiga da wannan kaya, iya kallon da mutane suke kofar gida suka yi mana kada ya ishe mu kunya, balantana muka kai abun arziki kuma aka kore mu da shi, kuma muka ja manyan rigunan muka fito, abun babu daɗi. Gaskiya ne. To ai ya isa haka, daman tambaya uku ce za mu karɓa. Saboda yanayin lokaci gaskiya muna godiya matuƙa da kuma aka samu dama aka shigo wannan shiri. Muna fata idan an sake garowa wani labari ya zo kanka a cikin jerin shirye-shiryen Taskar Kannywood din za mu ganka. Tahir muna godiya. Masha Allah. Masu kallo nan muka kawo ƙarshen wannan zaure a cikin sauran tsarin waɗannan fina-finai ko kuma shirye-shirye da yake zo muku a Taskar Kannywood. Daga nan za mu je zuwa gurin zauren Amina domin mu ga abin da ake dauke da shi. Amina, bismillah. Masu kallo sun bude ido biyu, ba su fashin kallon mai ya faru. Jama'an Allah, jama'an kwarai, ina ce wani bayani ne, barkanmu da dawowa. A mako na gaba za mu kalli fim mai suna Jafar, wanda ya shirya shine Abba Kabugawa, wanda kuma ya bada umarni shine Ali Gumzak. Har ila yau wanda ya rubuta shine Yakubu M. Kumu. Jama'a ga kaɗan daga cikin shirin. From the depths of Kannywood Movie Hub comes a powerful tale of loss and redemption. Kada ki taɓa koya wa ɗana kalmar babu, su bayar, sannan duk mutumin da ya zo nema na abinci a gurinsu su ba shi ya ci. Idan suka yi hakan, Allah zai ba su a duniya, a lahira ma kuma ya rubanya musu. Amma mutane da dama ba su san haka ba. Sun sani, kawai tsoron talauci suke yi. Kuma wannan tsoron talaucin da suke yi saboda kada dukiyar su kare, shi ya saka kasar mu a masifa. Zaka ga mutum ɗaya ya saci dukiyar da ta fi ƙarfin danginsu gaba ɗaya, idan aka ce su cinye, wallahi har abada ba za su iya cinye dukiyar shi kadai, kuma sai ya sata ya yi filo da shi, ya bar talakawa a cikin wahala. Allah ya ji kan umma, da tana raye da za ta sha gata. Ki dai bari, Allah baya bari wani da wani. Jafar. Dan ba ni shi mu je ya tanti. Mahaifiyar nan baya so ana zuwa yawo da shi. Bare ma sun taba yaron, amma ni ba ka so in taba shi, ni da dan uwana. Kafin babu ku ta zo unguwan nan ba iyayenmu ne suka rike shi ba a gidan mai wasan kasa. Zaka zo ka dinga kira mu bare. Babar ta mu kake gaya ma magana? Kana ji kake ce mana bare. To ba bare bane kai, gidan mu daya? Yaro kamar dangwal, yan gidan yayin babban yayin ku ne suka zo, ko kallon su ba ku yi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jafar, produced by Abba Kabugawa and Amina Adam, directed by Ali Gumzak. Kuma ita rayuwar nan da kike gani rayuwa jarrabawa ce. Kuma ita kanta jarrabawar ai ibada ce. Mu dai mu haƙuri mu ci namu jarrabawar. Wallahi ba za su taɓa san ka ba. Ka duba fa ka ga da bazar ka suke rawa. Me yake nufi da cewa da bazata suke rawa? Ni da musu arzikin da suke da shi.
kowane ɗan adam da kika gani da arzikin da Allah ya mishi abin da za a yi insha Allah amma lokacin bayan nan ka daina maganar mutuwa baba. Ai ko ban san komai ba na tabbatar yaya Jafar ba zai taɓa yunkurin dukan Umma ba. Mutumin da ya miƙe tsaye zai doke ni amma shi ne kike ƙoƙarin kare shi? Da ke fita a gidan nan baki nemi yafiyar Umma. Kuma dai menene? Ni ba zan taɓa manta alkhairin da kai min ba. Ko rabon gado aka tashi a gidan nan wallahi baka isa ka mallaki nan bangaren ba. Ku kuka tsaye da gidan nan ba inda zan koma. Hajiya gida dole a sai da gida. Dan kina kar ku kashe kanku wayyo Allah dan Allah. Watch Jaffar's journey unfold on Taskar Kannywood. Yanzu Taskar Kannywood take amo duka mako sabon fim sukan sako dan nishadi al'ada suke aro. Amina, Na'am. shi farai ɗaya ne. Kwarai kuwa. Kuma lokacin da mutum yake neman taimako ko agaji ko ya kamata a yi mai abu a lokacin ya cancanta ba sai bayan baya. To ai ka san shi ɗan adam baka iya masa. Da sun san abin da zai faru kila da bai so lakanta shi ba. To amma shi me yasa duk ba a duba irin hidindimu da yanda ya runguma yi komai ba tare da tunanin wani abu zai faru a shegari ba. Wannan kuma tsakanin wanda ya rubuta ne da wanda ya bada umarni. An ce ne. To ai cewa aka yi masu kallo su kalla su yi nishadi kuma su ɗau darasi. To shikenan masu kallo muna fatan dai kun ɗauki darasin da yake cikin wannan shiri. Idan kana da na kusa da kai wanda yake buƙatar taimakonka kar a zo daga baya ka san bayan ya rasu ka zo ka ce za ka yi wani abu wannan ana kiransa ihu bayan hari. Lokacin da mutum yake neman agaji ka tallafe shi ka taimake shi. Allah shi ne zai maka daidai insha Allahu. Duka a nan muka kawo ƙarshen shiri a wannan mako kamar yadda muka saba a koda yaushe wannan shiri yana zo muku daga kamfanin Abnur Entertainment da kuma Kannywood Movie Hub kuma yana ba da dama wajen da za ku aika da tambayoyi ko kuma wasu wasiƙunku ko sharhi ko neman sani ko kuma jin ra'ayi kan wanda za mu tattauna da shi a kowane mako insha Allahu. Akwai kafafe da aka tanadar suna nan dai ko? Kwarai kuwa akwai TikTok, akwai Instagram, akwai Facebook sannan kuma akwai X wanda aka fi sani da Twitter. Amma wannan karan gaba ɗaya za a tafi kan Taskar Kannywood ne kai tsaye. Kazalika kuma akwai manhajar YouTube nan ma za ku je Taskar Kannywood TV inda za ku kalli wannan shiri ba tare da ɓata lokaci ba. Kar ku manta kuma da gudunmuwa da godiya da za mu ƙara yi ga babban kamfani da ya shigo cikin wannan shiri wanda ya ɗauki gabarin gabatar muku da wannan shiri kai tsaye ya kawo muku shi akwatunan talabijin ɗinku wato kamfanin da yake gabatar da madara da yagwat da sauran kayan kwalan da makulashe da ruwan sha da sauransu na Rufaida. Haka zalika muna godiya da kamfanin ABF Fashion wanda ya dage sosai ya tsaya domin sahalin irin wankan da muke ɗauka. Abun ba magana daga agogo, huluna, riguna, atamfofi da bubu da dukkanin sauransu abin da suka danganci fitowa na zamani. A madadin dukkanin waɗanda suka kawo wannan shiri ni Aminu Sham nake cewa mu haɗa mako na gaba insha Allahu ma'assalam. Amina? Na maka. To na gode ni ma na karɓa. Ma'assalam. Wannan shirin da kuka kalla kamfanin Rufaida Yogurt ne suka ɗauki nauyin kawo muku. Raja'atal yawm. To me kake nufi da wannan? Ka ji tsiyar ba kai zama Saudiya ba. Haka. Ciya ne na sake dawowa. To marhabun lale me zan baka? Rufaida Yogurt vanilla. Gashi. Ba ni Rufaida Yogurt strawberry. Ba ni Rufaida Yogurt banana. Ba ni Rufaida Yogurt coconut. Shi ma gashi an samu. Rufaida Yogurt normal. Ba ni Rufaida Yogurt na yara. Shi ma an samu. Ba ni Rufaida Yogurt mara sukari. Shi ma gashi. Ba ni Rufaida bread. An samu. Ba ni Rufaida pizza da ice cream da shawarma. An gama shi ma gashi an samu. An samu? To baki yal'ana. To ba mu da wannan. Cewa dai sai abin da ya kawo ni. Duk anan ba abin da ya kawo ka akwai na musamman. Rufaida fruit pieces da Rufaida thick and creamy. Shi ma akwai shi. Shi ma wannan gashi. Kuma dukkaninsu ana sabunsa a kowane shago na Rufaida a faɗin ƙasar nan. Muna da rassan kantunan mu ta ko'ina a faɗin ƙasar nan Najeriya. Rufaida. Kina matuƙar ƙoƙari a duk aikin gidan nan. Ko so nake da dinga ɗan taimaka miki.
haƙƙin duk wata ƴa mace ne ta kula da tsaftan gidanta. Sannan kuma haƙƙinta ne ta dafa abinci in har tana buƙatar aljannanta. Wanda kyawun halayen naki yana sa na ƙara ƙaunar ki every day. Daga yau ka ƙara fita ofis ba tare da kayi breakfast ba sai na rubuta maka takardar sammaci na kai kamfanin. Kin san gogo? Da kin ƙara ɗaga min martaba ta wajen aiki. Sun zama mutum da farko da matarsa ta taɓa shigar da ƙaran wai baya cin abinci. Kina nufin ki ce min ba a yi abinci a gidan ba? To yaran me suka cike? Ni fa gaskiya Alhaji na fa gaji da irin wannan abu. Duk macen da ba ta kishin mijinta ta rako mata duniya banza ce. Banda ni a cikin rashin hankalinki. Broda na in ya samu matsala ta shiga uku. Wato Nura ya samu shanyewar jiki daga ƙugunsa zuwa gafarsa. Ba lalle ne ƙara. Banda abin ka Jabir, ai ciwon ba a kwakwalwa ta yake ba. Wannan aure da ko shekara ba a yi ba? A ce ya haɗu da wannan ibtila'i sai ka ce amarya mai fara kafa? Ba na jin komai daga ƙuguna zuwa ƙafafuwa na. Ci nake kaman ba ciki na. My brother, ka yi haƙuri. Dukkan mai rai baya wuce ƙaddararsa. Yanzu ko ba za ku tausaya wa halin da nake ciki ba? Insha Allah babu wanda zai bari kai kukan damuwa. Sabon shirin Aisha Humaira ya haɗu, ya fashanta, ya ƙunshi labari mai tada hankali da takaici. Kana tunanin zan taɓa gajiya da maka hidima ne ko? Har abada na san ba za ki taɓa gajiya da ni. Sai mu roki Allah ya bamu ikon cin wannan jarabawar kuma ya bamu sauƙin rayuwa. To yanzu ta ya za a yi ni in kasance cikin farin ciki in ke kina cikin damu? Ba komai kawai ina ɗan lissafi. Alhaji da Allah ka taimake ni. Alhaji. Na tusa kiyayya a zukatan mutane akan ki. Allahu Akbar. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Aisha. Na. Buri da Allah ne mai rushe. Me yasa Aisha? Me yasa kika zabi ki lalata zaman aure? Ki fita ki bani waje wani fitan ba miki dake. Ba na son ganin ki. Ƙaryaciya kawai. Bana bukatan ki anan dole ne wai? Ba dole bane. Idan na sake dawowa na ka ce ba suna na Aisha ba. To kake dawo din. Hotel? Me kake hotel? Na roƙe ki Aisha. Na roƙe ki na ce miki ki aje aikin nan. Amma kika yi banza da ni. Saboda kin san haramcin da ke amfana da shi a wajen aikin ya fi ni kima da daraja so 1000. Shi yasa ba za ki taɓa iya aje aikin ba. Na yadda. Ina ce da kai da haram kuma ba zan ije aiki na ba. Idan har ka ji a cikin ranka ina cin amanar sai ka dauki duk matakin da kaga za ka dauka. Me yasa ma nake tunawa da ita? Na tsane ki Aisha. Zan iya jurewa ki ciyar da ni da kuɗin da zaki je ki aiki a biya ki. Amma ba zan taɓa iya jurewa ki ciyar da ni kuɗin haram ba. Kuma ita ce ma take siyo maka magani. Ku maida mata da tsiyarta. Ba na son da sake fitowa da kayan haram. Ko aiki ko aurenta. Yo sai me dan Aisha ta rabu da Nura. Macuci Allah ya isa tsakanina da ke. Ba zan taɓa yafe miki ba. Tashi kuskar ku zo kusa da ni. Macijiya mai mugun dabi. Na sake ki. Aisha Humaira zai fara zuwa muku daga ranar Alhamis 16 ga watan Oktoba da karfe 8 na dare a YouTube channel ta Abnur Entertainment sannan da karfe 9 na daren na Alhamis har ila daga Saira Movies TV. Wanga taska ta shirya shiri kwarai ta ba ku dama a duk mako idan dare ku kalli sabon fim movie suke kadai.